mai suke sha gida wallahi malo ci gaban hana malo na rantsa da girman Allah na dauka fitsari kake wallahi na san mata wallahi akwai iska a gurin malo ga hankalin na rantsa da Allah na dauka fitsari yake dauke mun shirya kai wallahi kai na fara ciwo an kusa kawo abinci ma okay rolling and action. Najib, wallahi da gani garin nan zai yi bala'in kyau da gaba. Amma bala'in kyau da zama ba ana sayan da garin nan yake akwai ɗan mata. Ka je mutumin ko? Ai da ganin garin yanayin tsarin gidan ma ni gaskiya ya gaji. Ko? Amma ka san yanzu za ka mamaki. Karfa mu zo mu samu garin nan akwai waɗanda suka fi mu wayewa irin masu kalluwa karatu da garin nan ko kuma waɗanda suka fi mu iskanci. Ni kake wannan lissafin da samu ɗin iskar irin fili wannan bincika uku ya. Wala ɗan iska ne kai. Ba mu gama ba. Okay, ba mu gama da ɗin ba. Mana ka tafiye mu bane wani. A'a, za mu ci ke me za ka ce kai? A'a, tsaya mana. Garin nan da gani zai mata. Ai guda duka ba ku yi ba. Matan da muka baro a baya fa sun kai 10 za mu yi sai wani ya ce za mu yi sharholiyar mu yanda muke so sai ɗaya ya ce gaskiya yanzu kawai masauki za mu nema sai ku fara tafiya ne kuke haɗu. Amma kuma wannan din ma da suka yayi kyau. Yayi kyau amma mu samu wancan din saboda maganar masaukin da hine faɗowanka. Wani ya rike. Maganar masauki. Babban damar mu samu sauki. A'a ba daga nan muka tashi ba masauki ne na karshe ka tsaya mana na baka abu ka juya mu. Tsaya. Ishuru. Ahmad in ka zo kai garin nan fa gaskiya ya haɗu ka san za mu yi sharholiyar mu yanda muke na script sai ka ce wallahi kuwa dan alamu akwai matan da muka baro a baya sun kai 10 sai kai kuma abin ka ce kai gaskiya ne amma yanzu babban matsalar mu director mai shanya dialogue kenan babban matsalar mu ɗaya ne kawai mu samu masauki shi ba ruwan shi da script pick up and action. Wallahi da gani garin nan zai yi mugun daɗi saboda yanayin garin ya mun daidai da yadda nake so kawai dai yanzu fata na mu zo cikin garin nan mu baje kolin mu mai sharholiya yadda muke so. Ai ba ma nan makana ce a ga yadda garin nan bai mana kyau ko ku can garin nan ƙarshe akwai mata sosai kasan dai mun bar mata sun fi 10 a baya amma damuwa na mu samu wanda suka fi na baya kyau a nan. Ni babban buri na anan shine yanzu muka samu masauki a nan shine abin da kuma ta fara Masauki mu kai wayewan mu za ka samu inda muka je samu kulle ne ba dai kulle ba amma ba kowane irin masauki yake so ba saboda tsaro. kuma da ce ba garin da muka zo bane sai inda muka samu kawai ka san me zai faru mu karasa da wannan tsayawan su kawai zai dai ga wani na kulli la ilaha illallah da ba sai din fitowa a kan bala'i kaga wasu nigogi kai wait ku tsaya wani abu in ka so sai ka ga baka ga za ku dawo daga nan dan yi mu same shi ya samu sanu ya wasannin ku da su Malam ka gane daga nan za ka hango su ka fara wannan bura uba hango su ɗan birni shi da za ka dakatar da su a daidai nan kaga wasu dan dawo bayan bisa kwatta ko ba ku son stardom ina ta kama da kai stadium yanzu wace stadium kake nema kuma har ni za ta kamar jaba shi za ka samu matsa wait wani kamar wani da yake kamar wani dan giya dan bala'i nake kai da aka ji a yaro na gane ko da kalar wayewa ku you are wise ni ma na dan taba zuwa birni ai ni an ta da ku kai dare kai kalan wawaye ne eh kai kalan wawaye ne matsayin da ko kuna dauka ne ya mana kai ai ya tsaya inda ake so ne ya tsaya mu mun same shi da kyau yawa tsaya haka ya haka ci gaba kai kolan action yawa a gare kai gara ne kalan kauye haka take amma zinnan muka shigo garin nan amma kai baka ji labarin an ce shege na kauye ba to mu dai yanzu ka san me matsalar mu kai dan garin nan ne na jini da faɗi ko in yanzu mun ka ta yana gwaji ma inda an ka binne cibiya ta
gaya mai me da mu yanzu ka san me matsalar mu matsayin ka da ɗan gari muna son mu amfani da kai wurin ka nuna mana ɗan da za mu samu ko da ma haya masauki ni sai da biya a'a ai masauki ba damuwa na ba in dai za ku iya manage ɗaki na kai ko zan yi wallahi amma billahi lazi sai ku biya ni dan ba shi hanya da wani irin shot na kama sky shot Allah to a yi min edita a yi min color grading ɗan wurin nan ba matsala to ina zan tashi aika nake nan bayanin da masauki na masaukin da sayan da ka sa da ka da ko ka da yawa haka ba ku da damuwa sai da kake da kalan wawaye kuma da ya kuma yi ka gurin ka kai nunar rana kai da ganin ka horin ka ba na Allah da annabi na duk yadda an kai shago ka shiga ko bilitin nayi yanzu ba wannan matsalar ni dai na za mu samu ina da hini ce muku ina da shi za ku yi kwatin daki na amma za ku biya muslim sai kun biya kai da ganin ka kai kallon mutum na dan bakin ciki hanki yanzu ba kai da kai nika magana kai an mutumin kirki ko mutum babu magana samun wani wuri da ho mutum dai waje da kun ka san mu amma sai kun cake kuɗi ai ni garan ga dan haraka da ni na Allah ma mai ɗan iska Allah duk wani shege da shegiya na ga kala ni koya musu iskanci duk garan ai ko ka samu baki yin iska Allah wallahi kai dama kai dan iska haki kan tsaya kana ni ma shegen kaina ne ka tsaya kana mai iskanci na ga